babban yaƙi. Assalamu alaikum masu kallo. Yanzu haka duniya na cikin tashin hankali sakamakon rikicin da ke kara tsananta tsakanin Iran da United States. Rahotanni da kafafen labarai na duniya sun nuna cewa wannan rikici ya fara janyo manyan kasashe kamar Rasha, Turkiya, India. Wasu rahotanni ma sun ce ana mai wa Iran bayanan tauraron dan adam domin kai hare-hare. Shin wannan rikici zai iya zama babban rikicin duniya ko kuwa akwai wani abu da ake boyewa a bayan fage? Ku zauna tare da mu domin jin cikakken bayani. Rikici tsakanin Iran da United States ya daɗe yana faruwa. Tun shekaru da dama ana samun takaddama kan shirin makamin nukiliya, takunkumin tattalin arziki da kuma rikice-rikice a yankin gabas ta tsakiya. Sai dai a wannan lokaci rikicin ya ƙara tsananta. An fara samun hare-haren drones, makamai masu linzami da kuma barazanar kai hari kan sansanonin soje. Masana tsaro suna cewa wannan mataki na iya zama mafi hatsari cikin shekaru da dama. Rahotanni daga kamfanin labarai na Bloomberg yana cewa ana zargin kasar Rasha da taimakawa da Iran wajen bayanan sirri da kuma leken asiri. Wayannan bayanai sun hada da hotunan tauraron dan adam, bayanan wuraren sojojin Amurka da kuma bayanan da za su taimaka wajen kai hare-hare. Idan wannan rahoto ya tabbata, hakan na nufin rikicin na iya rikidewa zuwa babban rikicin manyan kasashen duniya. A wani bangare kuma, gwamnatin Turkiya ta soki manufofin Isra'ila, sun ce Isra'ila na kokarin kara fadada rikicin a yankin. Wannan furci ya kara nuna cewa rikicin na iya janyo karin kasashe cikin lamarin. A wani sabon mataki, Firaministan India Narendra Modi ya yi tattaunawa da shugaban Iran. Sun tattauna kan tasirin rikicin ga tattalin arziki, kasuwancin man fetur da kuma yadda za a rage tashin hankali. India na ɗaya daga cikin manyan kasashen da ke siyan man fetur a duniya, saboda haka duk wani rikici a yankin na iya shafar tattalin arzikin duniya. A cikin wannan rikicin, shugaban Amurka Donald Trump ya sake yin wata magana mai tayar da hankali. Trump ya ce dole ne mu nasara a wannan yaƙin cikin sauri. Sai dai daga bangaren da ke adawa da kuma Amurka, an mayar masa da martani mai tsauri. A cikin wani sako an ce kunna wutar yaƙi abu ne mai sauki, amma kuma kashe shi ba abu ne mai sauki ba, domin yana ɗaukar lokaci mai tsawo. Sakon ya ƙara da cewa ba za mu bar ku ba har sai kun amince da kuskuren ku kuma kun biya farashinsa. Wannan magana ta ƙara nuna yadda rikici ke ƙara ɗaukar sabon salo. Gwamnatin Iran ta gargaɗi wasu ƙasashen Larabawa cewa kada su karbi sojojin United States, kuma shawarci mutane su nisanci wuraren da Amurka ke zama kamar otel, sansanonin soja, cibiyoyin diflomasiya. A lokaci guda kuma rundunar Islamic Revolutionary Guard Corps ta yi gargadin cewa idan aka kai mata hari kan makamashin Iran, za su iya lalata tashoshin mai da na gas a yankin gabaki daya. Kallo, wannan rikici na iya zama ɗaya daga cikin manyan rikice-rikicen duniya a wannan zamanin, saboda shigar manyan ƙasashe, batun makamashi da kuma makaman zamani. Duniya na kallon yadda abubuwa za su kasance a cikin kwanaki masu zuwa. Tambayar ita ce, shin za a iya dakatar da wannan rikici ko kuwa duniya na gab da shiga babban rikici a wannan lokacin? Rubuta mana ra'ayinku a comment section. Kada ku manta ku danna like, comment, subscribe.